Assalamu alaikum, wannan shine Arewa Money Tips inda muke koya yadda ake samun kuɗi a online. A yau zan nuna muku yadda YouTube suke biya na duk wata. Amma kafin YouTube su fara biyan ka dole kana sai ka samu 1000 subscribers, ka samu 1000 watching hours. Yanzu dai ga shi dashboard ɗina ne YouTube Studio. Gashi nan watan November, December, October, wannan duka abubuwan da aka biya ne. Wasu da dama ka ce musu YouTube suna biya sai su dinga ganin abin ai wasa ne. A malam ba wasa bane, kuɗin baka fara bane, amma muddin ka fara kuma ka daure to za ka zo wannan lokacin. A yanzu haka a wata YouTube sukan biya nakan samu, ko da ke har ganta da viewers da ka samu da yanayin bidiyon da kai, ka samu viewers masu yawa, adadin viewers ɗinka adadin kuɗin da YouTube za su biya ka. Wanda ko da iya YouTube za ka iya dogara, ko da iya YouTube ko ba ka hayan komai za ka iya dogara da YouTube suna biya. Duk iya YouTube ba akwai damammaki da dama wanda a lokacin da kai monetizing ɗin YouTube channel ɗinka, a lokacin za ka je ka buɗe AdSense account wanda ta nan ne za su dinga biyan ka waɗannan kuɗaɗen. Yanzu na in ka lura ga September na abin da YouTube suka biya ni, sun biya ni naira $1,100 da wani abu. To idan muka zama kai kwambatin ɗinta, duk dala ɗaya a kuɗin Najeriya tana naira 1,500 gashi nan. Muka yi kwambatin ɗinta ta kama kusan naira miliyan 2,149 abin da YouTube suka biya ni kenan a tsawon wata ɗaya. Ya wata ɗaya aka samu wannan. Duk wanda ka yana kuka ce mai YouTube yana biya, YouTube suna biya ya shiga abin ƙarya ne. A gaskiya ne, no malam ka fara kuɗin. Kuma a wannan channel ɗin za mu koya ma yadda abin yake. Akwai damammaki da dama wanda muke so don mu dinga kawo muku, ko da ku yi following ɗin mu, ku yi subscribe ɗin mu, kar ku manta ku yi like, ku yi comment, kuma mu samu damar kawo muku wasu da dama.